waje ka taka labe ka waye mun di kaiya rana mai raba ayyuka ya alwahid ka tsare mana md kadira ya almaliku ka tsare mana md kadira ya allah allah kare mana md kadira taimakon da yake mana taimaka masa md kadira agajin da yake mana agaza masa md kadira na malamu nasiru ruwan da yake gama duniya to kuma na kaduna ne ga aiki ga kuma jeremiya amin sha tituna a kaduna muna yi maka godiya amin sha ayyuka a kaduna muna yi maka addu'a balidoza kake malam ka san tsaruka alkawarin da kai ya tabbata malam ka cika birni ka huyuka kaduna mun sha ayyuka kai mun gani malam kai mana mun gani kai rawar gani gwamna kaya abun gani ka zuba ayyuka malam ga su guri guri kai mun gani malam kai mana mun gani a cikin wafati nasir kai mana mun gani kai rawar gani gwamna kaya abun gani ga wuta an samu shi ran ga da dauga kalliya kuje alkal rot ku ga aiki babu guna guni kai rawar gani gwamna kaya abun gani ka turrod ma sun sani aikin da akai musu sun gani kai mun gani malam kai mana mun gani yakubu ga wan kuje ku gani aikin yayi musu tuntuni kai rawar gani gwamna kaya abun gani wardo sama sun sinche ai maka godiya kai mun gani malam kai mana mun gani kawarar ba mun iso aiki mun ganshi raura dau kai rawar gani gwamna kaya abun gani malal traffic ku zama ga aikin nasu sumul sumul kai mun gani malam kai mana mun gani da hayin da sanan sinche ai maka godiya kai rawar gani gwamna kaya abun gani isa kai ta waje ga aikin nan ya iso kai mun gani malam kai mana mun gani ali agilwe ga aikin sa guri guri kai rawar gani gwamna kaya abun gani gadan kawo ku gani kai malam kai mana mun gani sabbatarar ku taho ku gani malam yayin rawar gani kai rawar gani gwamna kaya abun gani in suwe mu full road shi ma malam yayin rawar gani kai mun gani malam kai mana mun gani malam nasir kana aiki ba da ba rana mun ne maka fatan alkhairi gwamnan talakawa karkashin jagorancin kyamudi kadira na kaduna Allah ya tsare ka Allah riga maka zagi kyamudi kadira malam nasir kana aiki ba dare ba rana mun nai maka fatan alkhairi inuwar talakawa karkashin jagorancin kyamudi kadira na kaduna Allah ya tsare ka Allah riga maka zagi kyamudi kadira Allah masani na safar gonwa garma girma mai dare mai rana ko yaushe shi yake bandawa yau ma ta mutar kullum Allah kai mana alfarma kai maka mun ne wakar da gaba ka da insha fawa kai salatin dan aminati ya Allah mai girma sa ahli da sahaban sa Allah sa har ya mun di kadira malam nasir kana aiki ba dare ba rana mun nai maka fatan alkhairi inuwar talakawa karkashin jagorancin kyamudi kadira na kaduna Allah ya tsare ka Allah riga maka zaki kyamudi kadira babbar waka ba
ba zan wasa ba wakar girma sai mai girma ba in yara ba koshin jirgi tushen aiki fitila ba kai ba dan mali yace ajiyar Allah ba a san karshe ba kowa ya tsaya ba hayaniya ban lawance ba ba a zancen kowa a hada din ana zancen yamuji kadira abun magana shike magana ba zai tsoruwa wanda ke da kumakin dilmur ba zai yazuruwa tafiya da gani da akwai dadi ba ani na fata ba daga fili ga mai doki kunga an sa dan ba addu'ar mu da fatan alheri ba mu daina fata ba muna na Kaduna muna addu'a da lawal babban yamuni kadira cika maka burin ka tafiyar kai nesa karuwan wanke dauda gwamna baka da fansa gaba ta wuce bayan yawa zaki a dawa ka shaka sa ya zindim da ruwa da yawa ba ai mata ya sa Allah baka abinda kake nema kusa kai nesa kai mana komai sai addu'a sa ko da kunyan wani kadira malam Nasir kana aiki kadira na Kaduna jiniya lawal magaji dan kai ake mana rana mai fada da cikawa kan aiki na samu shi suna ai dan ai can sai mai himma kadiran shi da rana gaskiya jari tsoron Allah zuciya ba kuma mana kai wa Allah daga kanka ci gaba amin mai kadira malam Nasir kana aiki ba dare ba rana ajar ke di kun sauki nauye yamdi kadira ta tabbata kun yi tarfa ga ka samu asanya yamdi kadira yamdi kadira maganar da ake an yi mashi yayi yamdi kadira ya nuna halacci babu kudu ya taimaki bayi yamdi kadira yayi rawar gani ajar ke di an ce yayi yamdi kadira ka tabba mu je zakin halin da biyar kai da mu yamdi kadira malam Nasir kana ya dada maka girma yamdi kadira dan kaya abinda ka kaf a kasar ka rufe su da koma yamdi kadira kiga gomnonin da aka yi kedi ka fi su da dama yamdi kadira kidar fara'a daga kan fuska kuma ka ta barwa yamdi kadira wanda yayi da kyauto zai ga da kyau ribar alfarma yamdi kadira wani kaya abin ayaba ka sauke nauyi mai kadira malam Nasir kana aiki ba dare ba Nasir fitilar keri ga batoran giwa yamdi kadira dan kan arewa ana ta fadin ka kan da kowa yamdi kadira daga kai
kai sai kai masanin aiki ga tantanakawa namiji ka jira ya sanya maza su gudu sun zango barewa saki fa ai maka gaggawa ga tubu ga maiwa namiji ka jira ne maka da baya shanka a daren shi da rana inda za ai zancan gwamnatin gangama a Kaduna aiki birni aiki kauye sun shafu da juna amma daya ne malam Nasir bai yi mana rana gwamnan gwamnonin Najeriya yau ga shugabana gwamna na Kaduna Allah ya daga ku a tare ka ja yan Kaduna kai zaki mai karfe gwamna na Kaduna uban tafiya jijiya mai zurfi hadda injiniya LM Kaduna MD sama murfi yamidi Kaduna salan tsaro ku yake zaki da fifi malam ya ce dadin yanka da wuka mai kaifi yamidi Kaduna mu je Allah ya taya sabo daga gun yamidi Kaduna malam Nasir kana ai mai wakar malam zaki ka shafauna yamidi Kaduna ko kuce mini da shagon gwamna maraba da suna yamidi Kaduna to ina bofa azare yake dire gwamna ciyaman ne na kungiya tafiya mai rana yamidi Kaduna nura janare na saka ciki karita amana amanar malam dalawal magajine yamidi Kaduna malam Nasir kana aiki ba dare ba rana munai maka fatan alkhairi inuwar talakawa karkashin jagorancin yamidi Kaduna na Kaduna Allah ya zare ka